yawa ma nura kai yanzu sai ka tura 1000 taka a malam wai zan tura 1000 a rara mana a dan tura rara wallahi garan kona ta domin 1000 la ilaha illa huwa to haƙina ma da yake a gurin Allah na hasu waɗanda suke wanda nake nema ai yafi karfin wasa balantana 1000 in ƙara musu 1000 su ba talauci ne kama su to ai maroƙi ne rarara sai ya ci gaba da roƙansa da zambo da yake yi sai ya samu ya Allah ni dai wai kona a kai wallahi garan kona a kai wallahi garan kona ta ai garan kona yar banda daga bashi din dan ba maroƙi garan kona ta wallahi garan me ake yi da rarara garan kona ta wallahi subhanallahi ta na san dai cewar kona ta ne dan ba wa maroƙi garan roƙi Allah gafara alhamdulillah wallahi garan kona ta dan ba rara subhanallahi wallahi garan kona ta dan ba wa rara garan kona ta